Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman da zai tattauna akan al'amuran da suka shafi harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan 'yan damben masu gidajen dambe da dukkanin sauran masu ruwa da tsaki a fannin wasan damben gargajiya. A daidai wannan lokaci ma muna filin wasan damben gargajiya na Dr. Mamman Shata Open Theatre da ke garin Katsina Dukku, ƙarshen jagorancin Alhaji Aminu Sandamin Aminu Ƙorago Jami Albarago, tana ɗan wasan damben gargajiya na ɓangaren yankin Gurmaɗa dan mutanen jihar Neja, Bagon Alkansila ƙaramin mai dambe. Bagon Alkansila, barka da lokaci. Barka Jamil. To Bagon Alkansila, ga mu a jihar Katsina, Allah ƙara haɗa mu da kai. Akwai wasa da ake fafatawa jiya kafin mu shiga da zurfi, na ka fafata dambe da kai da shekaran jiya, kai da wani yaro ka fafata dambe? Bahagon biyu Sama'ila. Na ga damben an yi ta ba rana, an ji jiki amma ba ta faɗi ba. Dama an ce duk kusan bahagu ba jin daɗin da bahagu, dambe da bahagu, haka ne ko baka bane? Ni gaskiya ina jin daɗin dambe da bahago, saboda in dai bahago na tsayi baya gudu to gaskiya ba a daɗewa ba ta ƙare ba. Amma kuma dai ranar dai kawai dai dambe shi ta zo a haka. Wato yanzu misali kai a ce dambe ka zaɓa da kai dambe da bahago da kai dambe da badame, ne ka fi so? Bahago. Dan uwana bahago, ina hagu kai kana hagu, ta yi daɗi. Kowa zai samu damar yin kare. Yawwa, ta yi daɗi kuma ka cire wayo ka tsaya. To haka dole wannan sai ya faɗi. To bahago, gashi an sa gagarumin dambe na sabon mashin kar, kuma Allah ya sa kana cikin wannan gasa. Ya kake ganin wannan gasa za ta kasance? To wasa yadda za ta kasance muna cewa Allah ya ba mai rabo sa'a, kuma Allah ya ba mu sa'a. Amma ka san harkar yanayin taro kure yawa ne, ba damben mutum biyu ne. Nan suna da yawa, wancan giyan suna da yawa, wannan giyan suna da yawa. Kaga sai dai kai addu'a Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya ba mai rabo sa'a, a yi lafiya a tashi lafiya. Na ji an ce idan ban gabaki ɗaya a sati 3 za a yi karkare shi, kuma damben koyo mutum ya fara dambe na gasar aka biye shi yana da naira 50,000. Ya ka kalli wannan tsarin? Shin tsari ne mai kyau ko kuma a'a kana ganin akwai gyara a cikin tsarin? Wallahi tsari ne mai kyau. Saboda wannan abun da ya ce duk wanda aka buge yana da 50,000, yana ƙara ma 'yan dambe ƙarfin gwiwar yin damben gasa. Abun da ke sa wani ba zai yi damben gasa ba na taro, wani zai iya yiwuwa za ka yi wahala, za ka cire mutum 1, 2, 3, na 4 a cire ka, wanda daga shi sai final. Daga shi final ko sai ran damben ka biyu ka je final sai a cire ka, kuma ka wahala baka samu komai ba, kuma can a je a ci kuma ba a baka komai ba, ka tashi firi. To haka shi yasa ka rage wahalar banza. Yawwa, kai wahalar banza. Shi yasa gani yawanci damben gasa, ni ma gaskiya ban cika son damben gasa ba, ta dalilin wanga abu ban son damben gasa. Saboda abin Allah ne, ba wanda ya san shi zai cewa kawai za a yi abu ne cikin duhu. To kaga ko da ka yi dambe ka faɗi kuma akwai abin da za a baka gehe, to ai kaga zaka ji daɗin ƙarfin gwiwa kai, yana ƙara ma ƙarfin gwiwa da sa kai. Wa'annan kuɗin suna sa ƙarfin gwiwa ɗan dambe yi damben gasa, tunda ya san ko an buge shi zai samu, kuma in ya samu ya buge ya je can inda yake so ya je kuma mai yawa ne, har ga lahiya lau ba zai dai tashi a tutar babu ba. Gaskiya ne. To babu, kamar yadda ka faɗa damben nan gida ne. Akwai wani abu da ya faru a Kebbi tsakanin can Argungu, tsakanin Bahagon Tabara da Dogon mai takwasa, zai kana ku ne na Gurmaɗa. Kaga abin da ya kuma magana ka tana kan layi, da aka zo a cikin su sai aka ce to ai sulhu, ai maslaha a tsakanin su. Bahagon Tabara ce sun zauna sulhun bai sami yiwa ba, sai suka buga dambe kuma aka bige shi. A kaddara kai sai ka zo wasa ya kawo ƙarshe kai da wasu 'yan damben na Gurmaɗa, ya kake ganin za a yi? To ka san haka ne, za mu tsaya mu yi sulhu wa junanmu in wancan bai da matsalar kai, dan za ta iya yiwuwa wanda za ku sulhu da shi yana da taurin kai kwarai. To ga san mutum yana da taurin kai, in ban ma ka buga ka samu kuma kai ta butuna, kaga akwai matsala. Gara in zo mu yi dambe da kai, in ma ka buge ni in san lalle ban da rabo, in ka ci ban da kes na san ban da rabo, amma haga na ban ma ka ci kuma ka ta butuna da ƙarfi, kaga dole ba zan ji daɗi ba. Amma in kuma ba ku haɗu da masu matsalar kai ba ko ka sulhunta, ba wanda zai jinku, za ku yi abin ku cikin laluma sai a cewa na yi buga. Shikenan, in ya ci ya san abin da zai baka kawai, ba wanda ya gane.
shine dambe yake da daɗi haka irin na taro kuma na gehe na gida daya. To yanzu kenan na fahimce ka da Allah zai sa ka zo wasan karshen ayi sulhu yaro ya ce shi fa bai yadda ba zaka ce kai a bari a zo a buga Allah ya a ni gaskiya ana cewa a bari ai saboda ai gaga shi bai yadda ba shi ma yana so ai wanda ce bai son ai sulhu shi ma yana son ai dambe ya ka fuskanci mutum kaga bai son ai sulhu kenan shi ma yana son ai dambe to kai ma kawai ka bar ta guda ku yi tunda dai ko samu gidansu yayi babu wanda ka kaiwa gidan wani ba wanda zai ce ɗebo abincin bakin shi ba wanda zai ce saboda ni gurin ma ɗaya ce dan banna bara tafi gidan garba ta kai lafiyan kai shi ba haka wala ba shi ko samu gidansu yayi gaskiya to babu alkansila ba za mu tafi wasu ɗan batutuwa kaɗan saboda ba masu hirarta mu ta yi tsawo gaskiya a wannan lokaci in ana magana yan tashi ana magana arewa kudu da gurma da dole ne tashe ba yawa mutum ɗaya sai a ce nan akwai suna ɗan tashin su nan suna ɗan tashin su ɗan tashin su kana daga cikin wanda suke ɗan matasa masu murza kambun su a ɓangaren yankin gurma da a arewa akwai irin su alasan da kullum da jindo ramadan wanda su ne suke kan gwiwa su yanzu kana ganin waɗannan ba su fi sauran duk yan tashin kudu da arewa da kudu da gurma da zafi da kuma saurin kawo result a lokaci ba ha ina ai yanzu ma muke da yan dambe masu zahi wanda suka fi alasan da wallahi akwai su har da autan mamman to ai shi autan mamman ka gane shi bai son dambe da yara irin waɗannan yaran masu tasowa sai ce ba zai dambe da su ba yawanci mutunci wai sun kaga su dogo su wannan shagon jango sauran dai matasa masu tasowa ya ce ba ya dambe da su yauwa sai ya ce mutunci a ciki to dambe ba mutunci neman abinci ne ai ba fada bane muna zuwa mu gama dambe da kai mu wuto tare da kai mu je daki mu je mu kwanta mu tashi tare mutunci ne ni matsala guda kaka dauki dambe da gaba ni ban son gaba ni na son ko na bugi ko ka buge ni ko na buge ka mu zo mu yi mutunci mu yi magana dole dambe sai ka fadi kuma dole sai ka fadi wani hisama gaskiya ne babu ta yiwuwa a ce wai kai ko da yaushe kana tsaye ai tun da su shago sun ka faɗi kowa sai ya faɗi na'am to ka ce automamma su kuma su alasan da ayi kullun da jinar wannan ko su wannan iyayen gida ne ba a magana su kai wannan iyayen gida duk yaran ne su alasan duk yaran ne su ayi kullun alasan kake magana ke yaro ne muna ka manta abin da dogo mai ta kwasara a to ai ka ji an ce bai yiwa kai naka lokaci kai na wani dole baki naka lokaci za ka yi kana gani wani zai tasowa bayan ka ya wuce ka a shi dogo ko alasan ma dai ya buge dogo shi ba mai abin tutiya na wahi faɗi a wakin shi cewa ya buge dogo yana jin daɗi to saboda abin kunya ne saboda ka san abu guda ce ma wannan abu in yan ma faɗi da bakin shi cewa shi ya buge dogo yana jin daɗi wallahi ya ji kunya to ai baka sani ba a manyan gurma da suka yi tashi lokacin dogo in ka cire dogo mai takwasara din kaga har yanzu sun yi ta ba da riba da garkwacin da bai buge garkwacin da ba gaskiya haka dole zai alfahari ya ce ya buge dogo mai takwasara sai an hada ma gaskiya dai duk wanda ka kallon dambe ba ma sai an hada ma ba kaɗai kalla ko baka sani ba ka kalla kai ka san dogo ya kwana biyu gaskiya ne ka gane ko yanzu dogo na nan yaron dogo mai takwasara ne bahagon shi na nan yaron mai takwasara ne to yanzu a cikin su ba wanda bai buge alasan ba to amma shi kaga ya buge ko guda daga ciki to a ce cikin yaran ne ya buge masu tasowa ta san wancan gehe na san dai bai buge bahagon mai takwasara ba to amma kamar ya buge dogo to ni gaskiya ban gani ba amma ko ya buge ban sani ba kuma kamar ya buge shi ko dai a Kano ne ko a ina ne dai ni ma dai na sha'afa ko ya buge shi ko ya buge shi ba anan nake ba tabbaci nake da shi ba to amma to kaga in ya buge wa'annan nan zai tutiya shi dogo yanzu ma ya lafa a yau ko gobe kana ajin dogo kai yanzu ma ka kama ji dogo ya hito ya yana dambe yana gida dogo ya manyanta dogo yana da iyali da ɗiya dogo magidanci ne shi a rike da gida shi ya zama kai gaba ɗaya ya zama babu yanzu dogo ka gane shi dambe kawai yana yi saboda ita sana'a da ka saba da ita barin ta wubu guda yana da wuya amma kuma a da haka in ba alasan din ba duk in dambe da ka sani ba mai haɗa dogo mai kwasara ko yanzu haka ne ko ba haka bane to haka ne gaskiya saboda shi mutum ne wanda wayo duk wayonka in ka zo ga dogo sai ka tsaya in ka yi dila duba in ka yi abin ga dila wayo
in ka zo ga dogo to ƙasa kake gare ga gwayo kawai sai dai in ka zo lokacin ka ya taso babu za a yi ka san shi lokaci ba magana yaro ko babba da lokacin ka yayi ko jariri kake wallahi sai ka haska sai ka buge wayanda sun ka sa'annin kakanninka ko uwayenka sai ka buge su lokaci ne yanzu shi alasan lokaci ne kai shi buge dogo yawwa lokaci ne ya taho to ai kullum fa ai kullum to ka sun yi dambe da dogo a'a amma misali ai kaga sun yi dambe da garkocin da ya buge garkocin a Sokoto kuma sun yi dambe da kai ya je Sokoto ma yayin bige bigen sa saboda yanzu mutum ya je Sokoto gane yake kamar ma ya shiga gurin a duk bai karasa wurin nake ba gaskiya to amma mu kai yanzu ya da maka da ai kullum ko ba ku taba yi ba ni kisa bi nawa ai kullum na buge shi Ibadan washe gari na buge shi muka je Lagos shi ma buge ni biyu na yayi mun daya na'am biyu da daya muke da shi wato dai in za a ce ai kullum gurin wada ba kowa zaka ce akwai ka akwai ni muna ya sani ai ya san wani akwai wanda ma mai kisa to nawa ne ma bakwai ma wanda bai rama ba wali abokin shagon jango ya mai kisa ta kai bakwai ko guda bai mai ba to wanda ya ma wa'anga kiso shi ai kaga kawai baka isa ka zo ka ce wai wanga ge kai guru ma dawa duk dan damben Jamus ko Bakudi gaba ɗaya masu tasowa ƙarya haka ka zo guru ma da ka ce wai babu kowa babu kai tun farkon tarihin dambe har yanzu ba yi wannan dan dambe wanda zai ce wai gehen guru ma da wai ya ce wai ba kowa ba amma shi guru ma da akwai dan damben da za su sun ka taso su daga hannu su ce ba kowa kowa ya faɗi a guru ma da sun kai biyu ko uku ko mutum ɗaya ne to ko dai mutum ɗaya dai ba mutum ɗaya to na baka garkocin to kaga a tarihin lokacin da garkuwa yake tashi ne wallahi lokacin ba wani ba wani dan da babu shi babu gagarare ƙarya ce wallahi babu gagarare al-atam din nan dai ba wani dan dambe za a ce wanga wai ya gagara wai babu shi babu wanda garkuwa bai buge ba kai wasu sun ce wai har yanzu garkuwa lokaci yake tunda duk waɗanda yau buge yanzu gashi duk ɗan tashin ba wanda baya damba da shi gaskiya ka san me shi garkuwa dambe ka so ne shi abin san dambe garkuwa mutum ne wanda bai san dambe ita dambe ka so ne har gobe tana son garkuwa lami lafiya ko garkuwa yana iya zuwa ɗaya koma ta zaman ne ka ga ɗaya wuce baya ya koma ko gida ko nuri ya zaman ne shi ya ban ma dambe sai kai kwana na kiba kamar ƙara ganin dambe sai ta kamar ma ya mutu sai a ga kamar ma ya mutu ta ƙare mai kai tsaye sai a gane Kano kuma yana zuwa ran da ya zo sai ya fara da banna sai ya fara da dan tashin su wanda aka je da yi sai ga ya fara aiki ta kai ne sai mutane su yi ta mamaki ne to haka wannan shi dambe tana so ne amma shi na dai kawa dambe haka kaga ko ai bago alikansila babba naka yawa shi ma haga bago a taso bago dambe tana so ne oba har yanzu kuma dambe na son shi amma shi yawancin shi ya yi samun farauta gaba kamar su bago mai bulala babba yawa farauta dan shi babu kaga lami lahiya ana dambe lahiya lau ɗaya wuce shi gida ka mu da warauta kullum yana daji da karnuka to ka san an ce wa yaƙi noman sarki tafiya noman falke shi kuma ka san ya ce farauta noman babu ba to gaskiya dole shi tuta saboda yana abun nan da ita ya tashi ya gani kaga dai abun da ka tashi ka saba da shi tun kana yaro da ya kai saurin bukaci amma shi kuma ya garkocin da akwai dan wasa na arewa da ya buge shi dan tashin su bai dama ba ai kullun ya buge shi a Sokoto ai kullun ai jiya na buge garkuwa kamar jiya akai cewa yanzu na buge garkuwa to inda za a ci gaba da kana ganin garkuwan zai rama kai kuma ka sani sai ya rama ai a ce a ci gaba da kai ma ka san garkuwa sai ya rama ba ma sai an hada ma ba to da me ka dogara ka faɗa wannan magana da me na dogara da yanayin dambe ne da yanayin garkuwa a harkar dambe baya gudu mutum ne mai zuciya dambe in ya sa ta gaba baya gudu kuma baya tsoron yaƙi don haka duk wanda ka yin wannan to ko ka buge shi wallahi sai ya rama to bara mu tafi wani dan wasan na arewa da guda daya kafin mu dawo kuma kai kankin kanka Junior Ramadan ban ji kai magana akan sa muna dambe da Junior Ramadan amma ya fi ka karfi ya yi ni kari to ai kai ko ba ka ganin alƙanan bello ba ka ganin wasu yan dambe ƙananan masu jiki haka kuma suna dambe da hiya yanzu kai to Junior Ramadan muna dambe da shi ba yau muka saba dambe da shi ba amma ba ta yi kisa ba tun muna kauye da shi to yana mai karin balangara ka san ai bare ne ya hito nan ya zo Kano suka canza mai suna yawa suka canza mai suna dama mai karin balangara ne a Ibadan ma mun yi dambe da shi ya matsalar Ibadan ka ga rashin YouTube din da babu kwanaki shi yasa ko kai dambe
amma ka fata ta kai babu yanayin a damban da ku aiwa dan da kai da shi waje jiki waje jiki ai ta dambe kaga yanzu babu a ɗauke ta ba aje ta ba mai YouTube bane kaga ni ina cewa na ji jiki ko shi yana cewa ji jiki mun yi dambe da kai babu kisa kawai ba kisa to ba kisa amma yanayin ba jiki in dai wurin da ya hwaɗe ya zo a ce wani ya hwaɗe to yawwa ka hwaɗe amma in ba kisa kawai a batta ba kisa ka san akwai wani ana faɗa da shi sai aka zo raba su ana raba su ana sai haƙuri sai yake cewa ku rabu da shi in dai yanda ne jiya haka ne jiya wallahi bai dawo a to ya sha wuya to kaga dan man ba a faɗi ba a watsa da faɗa aka ba a faɗo amma shi ya san ya sha wahala shi ba in dai ya sha wahala to ba za a dawo ba gaskiya gari muna dambe da shi ƙwarai oba amma ba ta taɓa kisa ba gaskiya ba taɓa kisa ba to yanzu ga dambanka na gasa ana sa rai za ka gobe ko jibi ya kake ganin dambanka na farko a gasar damban babur gaskiya ni ga cewa ni ban ma cika yin damben gasa ba damben gasa da na yi uku ne ma ko sau biyu wangana ma in na yi son na abin ga amma ni duk damben da zan taka gaskiya ban taɓa taka da wani abu kuma da ƙarfin gwiwa ne kai ina ganin ƙarfin gwiwa na nasara to Allah ya tabbatar da nasara yanzu misali kai yanzu a arewa ko kudu wani ɗan dambe kake shakka gaskiya ni yanzu babu ɗan dambe ne ka shakka to wani ɗan dambe ne ba ka san dambe da shi ɗan dambe da ban san dambe da shi wanda bai tsayi to akwai wani mai tsayi amma dan damban ku ya damar shi ya ce shi da ya san haka ne da bai damban nan ba wani na sangon a bagon shagon dan bature na Kano ya ce da ya sani bai wannan damban sangon ya ce kun taba damar shagon dan bature gaskiya ba mu taba ba shi sangon ya ce bai sani ba shi duk gurba da mutum ɗaya ta ubi shi kuma ma ya buga ya bari sangon ya ce in ya buga in ya bugi abba sai ya ce abba gaskiya ba mu taba da abba ba ai bai bugu ne inda ka samu kila gaba yana haka ta riga dai amma kuma cin duka a gare amma ni ga tire ga karfi ga ni ma ina tire ne ai tire ne ko haina iya bakin nashi ka san tun da ba mu zuwa tare mu hika ai kowa dai cikin duhu hika nashi kamar nema ne kai kana can kana naka asiri ni na can ina yin nawa kowa yana nashi kowa bai zauna ma ba wanda ya san da wani to babu alkansila a takaicewa saboda yin da lokaci da again gaskiya kuna da masoya a duk faɗin duniya wani sako gare ka ga masoya to sakon da aka gare ni ga masoya na duk duniya gaba ɗaya ƙasashe ina musu addu'a duk wani mai kasuwanci Allah ya buɗe mai hanyar kasuwancin shi mu kuma addu'o'in da suke mana muna jin daɗi suna ƙara mana ƙarfin gwiwa saboda duk abin da haka ana ma addu'a to kana jin daɗi ya yi daɗi to kuma muna ganin addu'o'in suna tasiri gaskiya kuma muna jin daɗi ƙwarai su ta yi kar su bari saboda abokan gaba to yanzu misali a ɗan dambe wanda suka ɗan gabace ku kaɗan abu da zaƙi bola dogo mai takwasara garkuwar cindo da kake koyi a cikin damben waɗannan ka sani duk gonaye ne kuma kowa iya damba tsakaninsu gaskiya ba kake gani aka ce ka zaɓi ɗaya a cikinsu waye gwaninka garkuwa to shikenan dai babu alkansala muna godiya masu kallo da sauraro a yi mana afuwa saboda yanayin lokaci tattaunawa tamu da babu alkansala karami kenan amma tunda muna jihar Katsina insha Allah tare da dukkanin sakonnin kuka karanto kuka rubuto za mu zo mu same shi domin a karanta mana wannan sako a gaban sa ya bada ansa na tambaya ko kuma neman dai wasu abubuwa ku yi mana subscribing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa tashar Mazajen Fama TV muna godiya